الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كاف ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أن يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا فخرج على قومه من المحراب فأوحي إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عتيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين. bayan godewa Allah da salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gaisuwa wacce addinin musulunci ya shar'anta tsakanin musulmai ita ce assalamu alaikum. Muna ƙara godewa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan masallaci na Nefa a wannan babban birni na Jimaita a wannan wata na Ramadan don tafsiri na Alƙur'ani mai girma, kamar yadda wannan ƙungiya mai albarka
ƙungiyar jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce a Sheikh Ismaila Idris ya assasa, muna masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi duniyarsa da lahirarsa, Allah ya ƙara masa lafiya. Take shirya irin wannan tafsiri cikin wannan hanshakiyar ƙasa ta mu Najeriya da wajen Najeriya. To gashi Allah ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Litinin 20 ga watan Ramadan, hijiriya ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1420, wanda yake daidai da 27 ga watan 12 miladiya ta annabi Isa alaihi salam 1999. To a ci gaba da karatu muna roƙon Allah ya taimake mu. Suratu Maryam, wannan sura ana kiranta Suratu Maryam. Maryam wata baiwar Allah ce wacce za mu ji can gaba, wacce ta samu ɗaukaka a cikin mata. Allah ya ba ta sura kamar yadda ake baiwa annabawa a ce Suratu Yusuf ko Suratu Ibrahim ko Suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to akwai Suratu Maryam kamar yadda za mu ji. Ita wannan sura tana da ayoyi 99 ko kuma da 8. wa mawdu'uha ar-ra'isi, abinda take karantarwa mafi girma, bayanu tanzihi Allah ta'ala an yattakiza waladan. Tana wato tsarkakewa, bayanin Ubangiji ya tsarkaka a ce ya rikida. Wannan magana mummuna ce a ce Ubangiji ya rikida. Sura tana karantarwa Allah baya rikon da, bai rikida ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kaf he ayin sad. Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah shi ne mafi sani ga waɗannan harufa. Malamai sukan yi nutso su ce kaza kaza, kamar yadda ɗan abu zai ke cewa huwa ismun min asma'illahi ta'ala. Ita wannan suna ne daga cikin sunayen Allah mai girma. To amma dai mafi zaman lafiya shine ya ce Allahu a'lam bi muradihi bi dhalik. Allah ya ce dhikru rahmati rabbika abdahu zakariya. Ambaton ni'imar ubangijinka bawan Allah ɗin, bawansa annabi Zakariya. Wato annabi Zakariya yana daga cikin manya-manyan annabawa, wanda shi ma ya haifi annabi bayan shi annabi ne, kuma ya fito daga babban gida. Gaba sai Allah yake cewa, Allah ya ce, iz a lokacin da nada rabbahu ya kira Ubangijinsa, nida'an kira shine du'a'an, wato yin addu'a, hafiyan wato a ɓoye, wato shine sirran fi jawfin laili, ya kira shi a cikin duhun dare, li'annahu domin can duhun dare ɗin asra'u lil ijaba, ya fi saurin a karɓawa mutum. Lokacin da mutane duk suke bauchi sun gafala, masu sabo suna sabo, wanda suke mashari suna ta mashari, kai kuma ka tashi ka nuna wa Ubangijinka damuwarka, a wannan lokaci an fi karɓawa ɗan adam. To shi Zakariya ya kira Ubangijinsa irin wannan lokaci, wato na tsakiyar dare, sai Allah ya ce, واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. قال إتي ربي يا أبنجي إني وهن العظم مني للني قصصوانا سنيروني واشتعل الرأس شيبا كما كينا يا كنو da furfura, kamar yadda wuta za ta kunno, to duk furfura ta cinno mun a kaina. Walam aku, amma ni ban kasance bi du'a'ika wajen kiranka shaqiyan rabbi ubangiji na shaqiyan, wato marashin albarka ba. Ma'ana har yanzu ina tsammani ubangiji
abinda nake roƙonka za ka bani, hadda na tsufa ɗin nan kuma jikina ya yi rauni, shine ya ci gaba da gaya masa abin da yake bukata. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي آخرا فهب لي من لدنك وليا. yace wa inni kiftul mawaliya, lallai ina jin tsoron masu biyina majibantana, wato Allah zai yaluni wanda za su bi ni fil nasbi a cikin dangantaka, kabiril ammi kamar wato danginsa na wajen babbansa, li'annahum kanu ashraru bani Isra'il, domin su ne waɗanda suka fi wato lalacewa a cikin bani Isra'ila. Ina jin tsoron su min wara'i a bayana, akan idan lokacin da na bar su bayan mutuwa ta su juya wa mutane addini. Wa kanat imra'ati aqiran, kuma a lokacin da nake kiran kan nan ga matata ita kuma ta zama bakariya, ma'ana wacce ta tsufa har ta daina yin jinin haila. Amma fa habli ka bani ya ubangiji min ladunka daga gare ka waliyan majibanci, ka bani wani ɗa salihi wanda shi zai gaje ni, hada na yi rauni matata kuma ta tsufa. sai Allah ya ce يرثني ويرث من آل يعقوب نعم واجعله ربي رضيا. ice wannan ɗa da za ka bani ya Allah ya rusuni ya gaje ni a wajen annabta da karantar da mutane, wayarsu kuma igada min ali yaquba da gidan annabi yaqubu, shine gado irin na annabci da ilimi, domin su annabawa ba a gadon dukiyarsu sai dai a gaji abin da suke karantarwa. waje alhu ka sanya shi rabbiya ubangiji radiya, wato yardajji, wannan ɗa da za ka bani ka sanya shi mutumin kirki wanda ka yarda da rayuwarsa, ba rayuwa ce ta sharri gare shi da kuma al'umma ba. na يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا. yana cikin wannan tsatsakin dare yana wannan addu'a, yana ƙasƙantar da kansa, yana faɗan waɗannan maganganu manya-manya na tawadu'u da faɗan dalilinsa na neman ɗaɗin, sai kawai ya ji an kira shi aka ce ya zakariya, ya kai zakariya, ina nubashiruka bi gulamin, lalle mu muna maka bishara da ɗa wanda yake yaro, ismuhu Yahaya, sunansa ma Yahaya, ba kai za ka yi sunansa ba, an yanka masa suna, ma'ana har an ba shi suna Yahaya saboda da shi ya rayar da tsohuwar mahaifa wacce ta yankwane kamar ta mutu lokacin da aka jefa shi a cikin, uwar ta yi gwaɓi, ma'aifar ta yi rai, don haka mun ba shi suna Yahaya. Allah ya ce lan naji Allahu, kuma ba mu sanya wato min qabli kafin wannan lokacin samiya, babu wani da aka kira shi Yahaya, shine na farko, sai dai a kwaikwaye shi kuma gaba. na'am قال رب أنا يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا. to sai kuma ya sake dawowa akan maganar da yayi, murna ta ɗebe shi kuma da mamaki, saboda in ya duba yadda yake shekarar wajen 100 da wani abu, matarsa kuma shekara 90 da wani abu, kuma aka ce za su aihu, ba mamaki da mamaki. Ala sai ya ce rabbi ya ubangiji, anna yakunu li gulamun, ya za a yi na samu yaro, wa kanat imra'ati aqiran, alhali matata ta riga ta kwan biyu, ma'ana ta daina jini, wa qad balagtu min al-kibari itiya, kuma ni a wajen girma na kai matuƙa, na kai shekara 120, kuma ubangiji zan samu ɗa. na قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا. قال الله sai Allah ya ce al'amru kazalik, al'amarin haka yake, ka tsufa matarka ta tsufa kuma a ba ku ɗa a wannan halin, haka al'amarin yake. ƙala rabbuka ubangijinka ya ce huwa alayya hayyunun, wannan abu ne mai sauƙi a gona,
wa qad khalaqtuka haqiqa na halicce ka min qablu kafin wannan lokacin wa lam taku shay'an kai ba komai ba a halicce ka na farko din nan baka nan ayyuka ai yafi ba da mamaki akan ka tsufa a fitar da wani a jikinka don haka wannan abu ne mai sauki in ji Allah nan قال رب اجعل لي آية nan قال آيتك ألا تكلم الناس 3 ليال سويا qala sai ce rabbi ya ubangiji ij'al li aya ka sanya mini aya alama wacce zan gane matata ta ɗauki ciki tun daga halin da take ciki wacce ba ta jinin haila ta tsufa ta daina jinin haila in ta ɗauki ciki ya za ka gane ne idan tana jinin haila idan ta ɗauki ciki sai shi haila ta ɗauke ko to ba ta jini kaga ashe in ta ɗauki ciki ganewa za a yi mamaki sai cikin ma ya girma ba a gane ba ana taɓa ne? rabbi ji'al li aya ya ubangiji ka sanya mini alama wacce zan gane matata ta ɗauki ciki qala ayatuka sai Allah ya ce ayarka Allah tukalliman nasa ba za ka iya mutane magana ba ba za ka yi magana da mutane ba 3 layalin kwanuka 3 wato haddauninsu sauyan wayanda suke madaidaita daga lokacin da ya ga ka kasa yin magana ba ka iya magana da mutane to matarka ta ɗauki ciki kenan nan فخرج على قومه من المحراب فأوحى إليهم أن سبحوا بكرة وعشيا. to lokacin da wannan abu ya auku magana baya yin magana da mutane to amma kuma annabin Allah ne wanda ana sauraron sa wajen nasiha da wa'azi da komai in ba magana za a daina wa'azi ba za a daina ba Allah ya ce fakharaja sai fita ala qaumihi akan mutanansa min al-mihrabi daga ɗakin ibada in an ce mihrab kaman kokuwar masallaci fa auha ilaihim sai musu wato ishara an sabbihu cewan ku yi tasbihi bukuratan wa ashiya wato safiya da maraice ku yi ta tasbihi ku rinka ce subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi al-azim ma'ana ku bautata wa ubangijinku a wannan lokaci na'am يا خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم سبيا. magana ta ƙare abinda Allah ya ce kan babu jaya an yi shi to ya haya har ya fito har ya zama saurayi har ya zama annabi Allah ya ce ya haya ya kai ya haya khuzul kitaba bi quwwa ka riƙi littafi da ƙarfi bi ma'ana bi jiddin wajtihadi ka riƙe shi da ƙarfi ka tsaya akan abin da ya karantar da kai kuma kai ijtihadi akai wa atainahu al-hukma Allah yace mun bashi annabci shine hukunci sabiyan yana yaro yana dan shekara 3 aka bashi annabci annabi ya haya na wa hananan min ladunna wa zakah wa kana taqiya. Allah ya ce wa hananan wannan rahama ce linnasu ga mutane min laduna daga gare mu wa zakatan kuma kyauta ce ko sadaka alaihim akan su mutane wa kana taqiya annabi Ibrahima annabi Yahaya ya kasance mai tsare dokokin Allah an ce a rayuwarsa har ya mutu bai taba kuskure ba bai taba niyyar ya kuskure ba har ya koma ga Allah nan وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا. Allah ya ce wa baran biwalidaihi kuma mai biyayya ne ga iyayensa ku duba darajar da yake da ita matsayinsa na annabi wanda in ka kai annabi ka kure daraja to amma Allah ya ce mai biyayya ne ga mahaifansa walam yakun jabbaran bai zama wato mai girman kai ba asiyan mai saban Allah kullum yana daga cikin alamar girman kai saboda Allah ya ni'imta ka ko ya baka wani abu ka ji a ranka ka fi iyayenka abu ne mai sauki a rayuwa idan baka da addini sai ka raina tunanin iyayenka ko ka ɗauka kansu bai waye ba
ko ka ɗauka ka yi karatun da su ba su san wannan karatun ba, in suna magana ka gwale su ka ce ku mutanen da ne ba ku san abin da ake ciki ba. To annabi Yahaya bayan haka, idan an samu annabta an ƙure ilimin gaskiya ba kama ba, kuma ilimi daga Allah, amma duk da haka mai tawaru'u ne, mai biyayya ne ga iyayensa, in ji Allah. Sai Allah ya ce وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. magana ta ƙare, iyakacin gata kenan. Allah ya ce wa salamun alaihi, aminci ne gare shi minna daga gare mu, in ji Allah. Yawma wulida, ranar da aka haife shi an haife shi a cikin aminci. Wa yawma ya mutu, haka ran da zai mutu a cikin aminci zai mutu. Wa yawma yub'athu hayyan, ranar da za a tayar da shi tashin kiyama za a tashe shi a cikin aminci. Akwai gatan da ya wuce wannan? Ba gatan da ya wuce wannan. Kuma wannan yana nuna mana cewar idan ka bi Allah, Allah yana tare da kai. Idan Allah ya kawo mana abu, to yana so mu koyi da shi. Aka ce wa Yahaya riƙe littafi da ƙarfi, kuma sai aka bar mana rubutun anan. Ana nufin mu riƙe alƙur'ani da ƙarfi. Mu riƙe alƙur'ani riƙo na gaskiya. Ba mu riƙe alƙur'ani mu ji shi kawai ba, ba mu riƙe alƙur'ani mu sha shi kawai ba, don ma ba a sha ɗin. Ba mu riƙe alƙur'ani mu rataye shi ba, ba mu riƙe alƙur'ani mu ce muna son sa ba. Dole sai alƙur'ani ya shiga rayuwarmu, ya karantar da mu yadda za mu yi aure, yadda za mu yi zamantakewa, dangantakarmu da Ubangiji, duk abubuwan da ke cikin alƙur'ani ɗin, duk yadda kake rayuwa ka rinka gani ba ta gurin da kai gwara da ayar alkur'ani. Wannan shine ka rike shi riko mai kyau. Allah ka ba mu ikon rikewa. Sai Allah ya ce gaba, wa zakur fil kitabi maryam idan tabadat min ahliha makanan sharqiyya. To dama surar an ce mata suratu Maryam. Farko mun faɗa cewar Maryam wata baiwar Allah ce wacce Allah ya ɗaga ta, ya ɗaga darajarta fiye da yadda kake zato. Allah ya ce ya zaɓe ta a cikin matan halittu gaba ɗaya. Allah ya ba ta sura kamar yadda ake bi wa annabawa sura. Amma kafin nan ya kamata mu san cewar ya aka yi Maryam ta samu wannan. Maryam ta samu gata ne da wato gida, ta fito ta babban gida. gurin da Allah yake ce idh qalat imra'at Allah hastabi adam wa nuha wa ala ibrahim wa ala imran ala alamin. Allah yace inna Allah hasdafa adama, inna Allah hasdafa adama, lalle Allah ya zabi annabi Adamu, isa shi shine uban duk duniya, kowa ka gani shi ya fara aihuwarsa. Wa nuhan, kuma ya zabi annabi Nuhu, shine abun rajul sani, bayan duk duniya sun mutu da ruwan tufana, sai ya zama na saura ƴaƴan annabi Nuhu su ne suka sake tara duniya. Wa ala imrana, kuma Allah ya zaɓi zuriyar imrana, annabawan Allah manya-manya sun fito daga cikin gidan imrana. An ce imrana ba annabi ba ne, amma kuma babban mutum ne wanda annabawa suka fito daga cikinsa. Allah ya ce an zaɓe su alal alamina akan talikai, shine gaba Allah yake cewa Allah ya ce zuriya ce sashin su da shashi. Wallahu sami'un alim. Allah mai ji ne ga mai roƙonsa, kuma alim, kuma masani ne ga ajiye abin gun da ya dace ya ajiye. Na'am. قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا. To a lokacin da Hannatu matar Imrana ta ɗauki ciki, ta gane tana da ciki, to akwai wata ɗabi'a da ake yi, sai ka ce wannan cikin na baiwa Allah. Ma'ana duk abin da na haifa ba zai yi noma ba, ba zai shagalta da noma ba, ba ruwansa da kiwo, ba ruwansa da harkar kasuwanci, zai tsaya kawai aikin addinin Allah. Shi ne ka miƙa wannan ɗan ga, wato ka yi kyautarsa, ka ‘yanta shi ya zama aikinsa aikin addini. Shi ne Allah ya ce, idh qalat imra'atu Imran, lokacin da matar Imrana ta ce, Rabbi ya Ubangiji,
inni lallai ni نظرت لك ما في بطني محررا tace nazartu nayi bakance nayi alkawari laka a gare ka ma fi badani abin da ke cikin ciki na muharraran na yanta shi ba zai kamai ba sai aikin addini وتقبل مني tace ya ubangiji to ka karba mini wannan addu'a da nayi na'am إنك أنت السميع العليم tace innaka lallai kai anta sami'u lallai kai mai ji ne al'alimu kuma wanda yake masani na'am فلما وضعتها قالت ربي إني وضعتها أنثى to lokacin da aihuwarta ta zo Allah ya ce falamma wada'atha lokacin da ta haife ta qalat sai ta ce rabbi ya ubangiji inni wada'atuha unsa na haife ta mace ma'ana kamar ranta bai yi daɗi ba domin tana neman ta samu namiji mai wannan harkar kamar za ka haifi ɗa ka ce wannan ɗan an na haife shi ɗan agaji ne da ya ka tashi aihuwa sai ka ga mace yaya za ka ji ka san dai mace ba ta agaji ko sai ka ce Allah to gashi ta zama kuma mace to a lokacin ta ce na haifi wannan ɗin mace ya Allah na والله أعلم بما وضعت Allah ya ce wallahu Allah a'lamu shine mafi sani bima wada'at shi ya san abin da ta haifa وليس الذكر كالأنثى walaysa zakaru kal unsa namiji ma bai kai kamar mace ba in maganar Allah ce to na wanda ta haifa din nan namijin ma bai kai shi ba ko kuma ita ce saboda tana so ta ce mace bata kai namiji ba ta wato sai ta yi gaggawa har ta ce wato mace namiji bai kai mace ba nan وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ta ce wa inni sammaituha maryama ya Allah ni na sanya mata suna maryama baiwar Allah kenan wa inni kuma ni u'izuha bika ina nema mata tsari a wajenka ina neman tsari a wajenka wa zurriyataha da zuriyarta min ash-shaytanir rajim daga shaitan abin jefewa ya zo cikin hadisi babu wani abin aihuwa da za a haifa yana faduwa sai shaitan ya shafa kansa aka ce sai maryam da zuriyarta nan فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا Allah ya ce fataqabbalaha rabbuha sai ubangiji ya karbi wannan addu'ar bi qabulin hasanin da karba wanda yake mai kyau wa kaffalaha zakariya وأنبتها نباتا حسنا Allah ya ce ya tsirar da ita nabatan hasanan tsirarwa mai kyau ya zo cikin hadisi idan yaro yana yin wato kwana ɗayan Maryam shine wata ukun wani yaro wanda ba Maryam ba idan ta yi wata uku kuma ka zo za ganta ta fi shekara ta rinka tashi kawai nabatan hasanan tashi mai kyau babu zazzabi ba jinya ba mura sambal kawai cikin kwanciyar hankali saboda Allah ya karɓi wannan addu'a din nan وقبلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا Allah ya ce wa kafalaha zakariya sai zakariya ya ɗauki renanta kullama da kala alaiha duk lokacin da ya shiga zuwa gare ta shi zakariya din nan waje da inda ha rizika sai je same ta da wani irin abinci na ban mamaki abin da ake nufi da rizika din nan abincin ban mamaki kamar yanzu nan sai je same ta da masara irin ta damuna idan kuma da damuna ne sai same ta da kayan bazara kayan da za a yi mamakin samunsa ita ya maryamu ana laki hada ai nake samun wannan ne qalat huwa min indillah tace wannan tana kankanuwar yarinya tace wannan daga Allah yake inna Allah yarzuqu man yasha'u bighayri hisab Allah ya ce inna Allah yarzuqu man yasha'u Allah shi yake arzurta wanda yake so bi ghairi hisab ba tare da lissafi ba in Allah ya ajiye arzikinsa
sai ya yalwata shi gun da yake so. To a lokacin da Maryam take wannan hali tana nan ajiye ta gurin hidimar addini, an keɓe ta ba ta komai sai gyaran masallaci sai shara sai komai. Akwai lokacin ma da Allah yake ce mata yana ce mata يا مريم قلتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين. yace ya Maryamu, ya ke Maryam, uqniti li rabbiki, ki kaskantar da kanki ga ubangijinki, wasjudi ki sujuda, warka'i ki ruku'i ma arraki'in tare da masu ruku'u. Babu matar da aka taba gaya mata haka, saboda kamun kanta da matsayinta da yinta don Allah da samun tsaronta daga shedan. To a lokacin ta kai matsayi tana cikin wannan masallacin aikinta ibada, shine Allah zai ba mu labarin ta anan. Shine Allah ya ce wadhkur, ka ambata fil kitabu cikin littafi Maryam, wato Maryam yar Imrana kenan, irin ta bazat lokacin da ta tsallaka min ahaliha daga mutananta makanan sharqiyya, wani guri ta bangaren gabar. sai Allah yake cewa فاتخذت من دونهم حجابا فأرسلنا إليها روحنا فتمثل لها بشرا سويا. Allah ya ce fattakaza sai ta riƙa min dunihim hijaban, wato tsari a bayansu, yadda ta sirta kanta daga kallonsu. Fa arsalna ilaiha ruhana, sai muka aika ruhinmu shine Jibrilu alaihi salam, fata matsala laha sai ya kamantu da ita, wato gare ta, ya musaltu mata basharan namiji sawiyan madaidaici. Tana can bayan ta fita, haila ce ta kama ta, tana cikin masallaci, to saboda haila ƙazanta ce ba a harkar haila a masallaci, sai ta tashi ta tafi da za ta gyara kanta, ta wanke kanta, ta je can ɓangaren gabar. Tana wannan gurin kawai sai ta ga wani saurayi ya tsullo mata, wato kuma ya doso kanta, ashe mala'ika Jibrilu ne. Shine Allah yake cewa قالت إني أعوذ بالرحمن منك إن كنت تقيا. tana ganin sa qalat sai ta ce inni a'udhu birrahmani minka, ni ina neman tsari da mai rahama daga kai, in kunta taqiya, in dai ka kasance mai tsare dokokin Allah, Allah ya tsare ni da sharrin ka kenan. Ma'ana nan قال إنما أنا رسول ربك قال إنما أنا رسول ربك ليهب لك غلاما زكيا. qala sai ya ce innama ana rasulu rabbiki, abin sani kawai ni manzo ne na ubangijinki, liyahab laki don na baki gulaman, wato yaro zakiyan wanda yake tsarkakakke. Ranar ta yi wanka daga jinin haila kuma aka ce za a bata yaro, ba abin mamaki? Akwai abin mamaki. Nan قالت أن يكون لي غلام ولم يمسسني بشر ولم أك بغيا. qalat ta ce anna yakunu li gulamun, ya kuma zan yi in samu ɗa, walam yamsasni basharun, wani namiji bai shafe ni ba, wanda a al'ada sai an yi jima'i da mace ta aihu. Walam aku bagiyan, kuma ni ba mazinaciya ba ce, ban yi aure ba, namiji ya shafan, kuma ba na zina, ya kuma za a yi na sami ɗa. Nan قال كذلك قال ربك هو علي هين ولنجعله آية للناس ورحمة منا وكان أمرا مقضيا. wannan mala'ika abun ba na fasawa ba ne kenan. Ƙala sai ce kazaliki, al'amuru yadda al'amarin yake, kazaliki haka yake. Duk abin da kika faɗa nan baki yi aure ba, ki ba mazinaciya ba ne, wannan duk ba ƙarya kika yi ba. Ƙala rabbuki, amma ubangijinki ya ce huwa alayya hayyinun, wannan abu ne mai sauki a gurinsa. Wali naj'alahu ayatan, kuma dan mu sanya shi aya nasi ga mutane, wa kana amran maqdiya, kuma wannan fa wa rahmatan minna, kuma rahama ce daga gare mu. Allah ya ce wa kana amran maqdiya,
kuma wannan fa hukunci ne an riga an zartar, don haka kar ma kita da hankalinki, yau din nan zaki aihu. Tashin hankali, cikin ma bai shiga ba ana ce mata za ta aihu. Ina ruwan ikon Allah. Sai Allah yake cewa فحملته فانتبذت به مكانا قصيا. Allah ya ce fahamalatu, a wannan lokaci mala'ika Jibrilu sai kama gefen rigarta yana hurawa sai ciki kawai, shine fahamalatu sai ta ɗauki ciki ɗin, fantabazat sai ta tsallaka bihi da wannan ciki ɗin makanan qasiya, wani guri mai nisa, ta tafi kuma ta shiga cikin bakin ciki da damuwa, hankalinta kuma duk ya tashi. Nam فأتاها المخاض إلى جذع النخلة قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. wato da fitatta da samun ciki ɗin da zuwan naƙuda da aihuwa dube sa'a ɗaya ba. Allah ya ce fa ja hal makhadu, sai naƙuda ta zo mata ila jiz'in nakalata, zuwa wani kututturen dibino. Lokacin da wannan ta ga alamun du aihuwa za ta yi, ƙalar sai ta ce ya laitani ya kai tona mitu qabala hadha, ina ma a ce na mutu kafin wannan rana, wa kuntu nasiyan mansiya, kuma in zama wanda aka manta, abun manta wanda aka bashi, ai shay'an matrukan, abin da aka bashi la yu'raf, wanda ba a san shi ba la yuzkar, kuma ba a tuna shi. A ce na mutu ba ni ya fi min alkhairi akan wannan rana, ban san yadda zan fuskanci mutane ba. Nan فناديها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك سريا. tana cikin wannan hali tana faɗan wannan maganar, fanadaha sai ta ji kira min tahtiha ta ƙarƙashinta, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, Allah ta hazani karki bakin ciki, qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya, ubangijinki ya sa miki wato magudanar ruwa, duba kasanki ruwa yana bulbula, ba ruwan sai ta ga ruwa ya bulbulo, kuma ta ji kira. Yaron ne ya kira ta, ta ina kiran yake? In an ce man tahtiha, yaron ne ya kira ta, in an ce min tahtiha, kiran daga ƙasa kawai ta ji an kira, to ko dai ya dai ba kowa agun ta ji kira, ai akwai abin mamaki. Ta leƙa kuma sai ta ga ruwa yana bulbulowa, wannan akwai ƙarin samun nutsuwa. Sai gaba aka ce mata وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. aka ce wa huzzi ilayki, ki girgiza zuwa gare ki bijiz'in nakalati, ga wannan kututturen ice, wato na dibino din, tusaqit za su kwado alaiki akan ki ruduban janiya, wato dan dibino wanda yake malugubi mai dadin ci. Da ta kama kututturen tana girgizawa kawai sai 'ya'yan dibino suna ta zubowa, ba komai ba ganye kututturi, dibino yana zubowa, ba abu mamaki. Kaga za ta sake samun nutsuwa. Anan akwai karantarwa kafin waccan, a wajen aikin addini musulunci ba ya san ci ma zaune. Ku duba, mata ce wacce take kan gwiwa, amma za ta ci abinci sai Allah ya ce ta girgiza, abin zai iya zubowa ba a girgiza ba, amma sai da Allah ya ce ta danyi wani aiki tukunna, sai da ta girgiza abin ya zo mata. Ashe kaga ka zauna a gindin bishiya, baka sana'a, baka komai, kuma ka ce kana addini, ƙarya kake yi. Mai addini baya son zaman banza. Na'am, sai gaba Allah yake cewa فكلي واشربي وقري عينا. aka ce fa kuli, ki ci wannan dabino din, washrabi kuma ki sha wannan ruwa din, wa qarri aina, kuma idanuwanki su samu nutsuwa, ki kwantar da hankalinki, karki damu. Nan فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نظرت للرحمن صوما فلنكلم اليوم إنسيا. fai mata rayanna, kuma lalle in kin ga min albashari ahadan, wani mutum daga cikin mutane, kina gani ki ce, faƙuli ki ce, inni nazartu lirrahmani sauman, ni na yi alkawari ga mai rahama, ina azumi, falan ukallima al-yawma insiya, ban azumin nawa bana magana da mutane. Ga ɗa, ga shi ba a santa da ciki ba, ga ta da ɗa jinjiri,
ba tsintarsa ta yi ba, ta shigo cikin gari, tana shigowa ta ce, ta yi sallama ta ce, to ni fa ina azumi magana, daga yanzu na yi alkawari da Ubangiji na ba zan ce komai ba. Kawai ta kama hanya tafiya take yi, wannan sai ya jawo hankalin mutane, ga ɗa a bayanta ta faɗi wannan maganar, ana tambaye ta ki ce ƙala, tun tana tafiya sai aka tsare ta, mutane sun yawa ta tsaya cak, jama'a suka kewaye ta. Shine Allah yake cewa فأتت به قومها تهمل قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا Allah ya ce fatat bihi qaumaha, ta je wa mutananta da shi, ta hamiluhu tana ɗauke da shi. Qalu suka ce ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, haƙiƙa kin zo abu na ban mamaki, kin zo da wani abu na ban mamaki wanda ba ma zatansa a gurinki. Nan يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. suka ce ya ukta Haruna, ya ke uwar Haruna, ma kana abokin ra'asau'in, babanki fa ba mugun mutum bane, ba mu taɓa jin yayi zina ba. Wa ma kanat ummuki baghiya, kuma gyatumarki ba ta zina, ke kuma ina kika gado? Kun ga wannan yana nuna kamar ana gadon zina. Babanki salihi, gyatumarki saliha, ke kuma ga kin zo da ɗakan, ba mu san ta gunda kika samu ɗan ba ke aure ba, ina kika gaji wannan abu? Nan فأشارت إليه to dama ta yi alkawari ba za ta yi magana ba, suna wannan haka sai ta yi haka, ta ce ku tambaye shi da hannu, ta yi alama ta nuna zuwa gare shi. Nan قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا. ƙalu suka ce kaifa nukallimu, ta yaya za mu yi magana da man kana wanda ya kasance fil mahadi yana cikin tsimman aihuwa sabiyan yana jinjiri, kuma mu tambaye shi wannan wace magana ke faɗa? Nan قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا. kenan in ba ku tambaye ni bari ni in yi magana, tunda sun ga cewa babu tunani a tunaninsu su tambaye shi. Ƙala sai ce ni Abdullahi, ni bawan Allah ne, atani alkitaba kuma ya bani littafi, waje alani nabiyan kuma ya sanya ni annabi ne. To daga nan kuma maimakon alkhairi sai kuma masifa ta sake aukuwa, sai wannan ya ga wannan, wannan ya ga wannan, wannan ce to dan Allah kuma ai ya zama dan Allah. Allah ya kare mu. Gaba sai Allah yake cewa وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا. da farko kaga kalmar inni Abdullahi kuma ka ce masa dan Allah, ka zama mahaukaci. Shi da kansa yace shi bawan Allah ne, bai ce shi dan Allah ba. Wannan maganarsa ta farko kenan don ya dawo da hankali gurin da yake. Sa'an nan yace wa ausani waj'alani mubarakan, kuma ya sanya ni mai albarka aina ma kuntu, duk gunda nake mai albarka ne, inji annabi Isa. Wa ausani kuma yi min wasiya bi salati da yin sallah, wa zakati da bada zakka, ma dumtu hayya, mutukar ina da rai, wato na yi wa'annan ayyuka din. Na'am. wa baran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiya. Wa barran bi walidati, kuma in zama mai biyayya ga uwata, ba a ce bi walidayya ba, saboda shi gati masa ce ta haife shi. Ice ni in zama kuma mai biyayya ga mahaifiyata. Walam akun, ban kasance kuma jabbaran shaqiya. Walam yaj'alni jabbaran shaqiya. Kuma walam yaj'alni, Allah bai sanya ni jabbaran mai girman kai ba, shaqiyan marashin albarka, ma'ana mai saban Allah ba. Na'am. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. yace wassalamu, aminci min Allahi daga Allah alayya a gare ni, yawma walittu, ranar da ake aihuwata, wa yawma amutu, da ranar da nake mutuwa, wa yawma ub'athu hayyan, da ranar da ake tayar da ni ina raye, ina cikin wato aminci. Sai Allah ya ce
zalika عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون Allah ya ce zalika abinda ka ji dinnan in kana so ka ce wane ne Isa Allah ya ce Isa banu Maryam wannan shine Isa dan Maryam qaulul haqi kuma magana ta gaskiya allazi fihi yamtaruna wanda a ciki suke kokonto idan kana so ka ce menene aqidar annabi Isa alaihi